don't want peace. I want problems always. Farkin nan na fa zai cika. Na. Kai. Amma fa neman arziki da wuya. To amma farkin nan na fa da kara fa nayi. Da itacen kuma ya gagara samuwa. Kai. A'a. Haske. Sai din kurkuru kokole. Karfe su. Me ke kokula ne? Jiya ne mafarki. Ne mafarki na tona da kara na samu gwal. Na samu gwal din nan na tafi cikin gari ina murna yana haɗu da bature. Bature nan da ya ga ya rikici yace gaba ɗaya Amerika ma zai iya bani ta. Almin. Ya ga ruwan kuɗi. Ya to ya ma'ana baka Amerika. Gware kuwa. Gaskiya a wani ke son ya maka. Sanocin ka yawa. Daga yin mafarki ka ɗanci gwal ka ga cikin kasuwa ka da bature ka da ya baka Amerika gaba ki da a bakin sun wuce to masu manin ma ina baka labarin masu manin diga suke da adda masu manin makinan bari kai to da ka wannan sun zuciyar naka a shawarce ka bar shi ka tashi ka ji ka nemi abin da rufa maka asiri Allah wallahi ko turu baro kai wallahi ya fi wannan abin da kake wallahi masu in ka dake ne in baka dabu kuma ka ci gaba da yi kai za ka baka ban labari Wai mutane gaba ɗaya ba a so a ga kaɗi na wani abin kirki nan ne mafarkin na tsanci kuɗi wannan gwal ɗin ƙato har bature ya rikice akan ganin abin kuma yanzu ya zo ya gana min wai matsalar Najeriya nan ba dama a ga za ka tsina na wani abu he an nema a ɓata maka rai saboda Allah na fito da farin ciki na da nishaɗi saboda Allah ni haƙura ma Watch more, loud more, there's a lot more. Mika Arziki TV on YouTube, on Facebook, and also on TikTok. We give you whatever you want from the joyous heart of you. Mika Arziki 24 TV.